so za ya azurta ka daini a kwana daini idan rabu ya so za ya ɗaukaka ka daini kwana daini idan lokaci ya yi za a haska ka daini ba mai tare maka arziki na ka babu mai talauta ka daini kayo gaskiya lamarin ka idan kayo za su tallafe ka daini kayo adalci a rayuwar ka kar kayo cutar kanka daini kwana daini kwana daini kwana daini kwana daini kwana daini za ka yo arziki ba mai tokare ka daini kwana daini kuma lokaci idan rabu ya su sai kayi kwana daini kuma zamani idan rabu ya amince za ka yi kwana daini idan lokacin ka yayi ba mai Ilu. A'a, ba kai take magana ba ne? To, da muka haɗu na gaya miki suna na Ilu? Ilu ni din ne baka gane. Your very stupid nonsense. Cewa? Ina na sanki. Ina na sanki zai ke fuska ka agwalima. Bayar Allah. Wannan da kike gani wato Ilu. Direban gidansu ƙawata ce. Direba? Direban mota ne. Babu wani kai da direba ne ka zo kana shirga min ƙarya amma wallahi ka cuce ni kai ƙara ganin ka a ƙofar gidanmu maƙaryaci kawai wai zan ji daɗi kai babanka mai kuɗi haka yake maƙaryacin banza maƙaryacin wofi direba aka ce min ba ɓarawo ba kan ƙara ganin ka a ƙofar gidanmu sai a canza sana'a ki dai canza sana'a kai sai giyar ramammiyar banza kin isa ki ce wannan canza sana'a ramammiya hege fuska ka an sulala karas da kina da ke ga kina ke da zan taimaka miki ba hege mai zubin shamuwa wa Ilu to na gode Allah tunda ba ce barawo bane direba ne hege ya fasa kwauri ta zo ta ji babana wai direban jirgin sama ne wai za su huta hege ci gaba da sai da lawayinsa ke kuma yar baka wai yanzu Alhaji mutanen nan haka suka kama hanya suka tafi ba ai komai ba saboda ba shi da lafiya? To wallahi yanda kika gane wa kanki haka suka kama hanya suka tafi saboda shi ba shi da lafiya. To amma fa ina tunanin rashin lafiyar nan tasa kaman ƙarya iki kawai turancin ne dai kawai baya ji. Ba kai ba Alhaji ina ai ba zai yi ba ni gan nake in dai har baya jin turancin kuwa ba zai ce yana ji ba kai ina gaskiya ba wannan ne matsala ba kuma in ma dai wannan ne ƙarya yayi to ai shi ramin ƙarya ƙurarre ne haka yake muna nan na zuba mai ido Allah ya ba mu sa'a shi kuma Allah ya ba shi lafiya Allah ya ba shi lafiya ya Alhaji ai ka gode wa Allah ka ƙara gode wa Allah ka yi murna abin ya ban mamaki abin ya daure min kai abin ya sa ni tunani abin ya sa ni gaba ɗaya na shiga madaddawa abin ya mini almara na rasa lalle ban taɓa tunanin a rayuwa ka'ida ce ba irin wannan karan ka gode ya Allah ka sa zuciyarka ruwan sanyi ka sa zuciyarka ni'ima inda hali ma ka ɗauko kankara ka ringa goga zuciyarka da wurin ta ƙara sanyi domin ka'ida ce ka tsinci dami a kala mai nauyin tsiya wanda zai zame ma alkhairi wala wani turanci da naji wannan yaro iyayi yanda ka san a TV ni da naji hedin ana all right thank you
all right, thank you, all right. Gaba ɗaya kai ta ce wannan yaro ya zama jari. Kai shi. Kawai kana nan ka kawo mana yaro ba abin da yaron ne ya iya. Turawa sun zo sun yi mar turanci bai san komai ba. Haka ake abin nan din fi sabilillahi an zo an turance shi ba abin da ya sani ko ji ma baya yi. Kawai sai kallon mutane yake. Gashi can ma ya koma can ya ce shi ba da lafiya. Alhamdulillah wa inna ilaihi raji'un. Ba da lafiya? Kai ko Allah. Ko dai hada baki ko kai ne ne? Wallahi ba na hada baki gaba da abin da sai ni ba abin da yake daure min kai. Ka san ni tabki ne ba turancin na iya ba. Ni daga nan an ce all right, yanda ya ce thank you. All right, yanda ya ce thank you. Ba sai gaba ɗaya ni ya zama all right din thank you. Ya Alhaji. Kai! Ya aka yi haka? Ya ba to amma komai. Ko ka bugu ne? Ni inda hali ba ya kai ni makaranta gaba da in ci gaba da nima launawa. Don turancin nan kaɗai a kai nazari kai hiru. Duk kama ne. Kai, ka je ka nemi wani ya fassara maka abin da ake nufi da waɗannan kalmomin. Ka san mu ba turancin da muke ji ba. Ba me turancin? Stupid. Idiot. Sorry mai gida kuliwa tamfa. Kuliwa tamfa mai gida. Wata hanya ce ne kuwa zan iya bi don in samu miji na gari wanda ba shi da matsala. Kowane namiji yana da matsala, sai dai ta wani tafi ta wani. Ko da sabon budurwa kace take kira baka suna gane. Kowace mace tana son ta yi magana da kai, musamman ma yadda kake juya duniya a hannunka. Da rike hakura da ya fi mun daɗi. Cewa zaki kenan in baki dabarun yadda zaki ki kwace mijin wata. In ba za ki amsa ba, ko ma inda kika fito ma. Ni ban gani a aikace ba ai. Ba yadda ban yi ba ko a tafan ko ka ce. Allah ne kira munafika. A ce dama abin da kake yi a ofis ɗinka kenan. Malam ban san ya zan yi ba. Ya ci kansa a ruwan sabi. Ba zai taɓa yiwuwa wata ta shigo a cikin gidan nan a matsayin mata aure ba. Ƙarya ne. Ke kin isa ki hana a raya sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ga turare nan na samu miki na tsarin jiki. Ki gama abin da kike ki zo ki turare jikinki da shi. Darasi farko ta tsinci kanta ne a ɗaukar darasi a yayin da ɗauki amana da kuma gaskiya ta dinka ƴar uwarta. Ashe ba nan gizo yake sakar ba. Me Mahmud yake nema a gurin wata? Me ta fini da shi? Kyau, asali ko menene? Kawai ka ce za ka ƙara hura wuta ne a gidanka. Me da ta ce ki mawukaci tun da kike mana hauka a cikin gidan nan. Darasin farko. To wallahi tun da kika yi min haka sai na sa kin yi nadamin abin da kika aikata min a cikin gidan nan. Babu wanda ya isa ya sa a auro wannan yarinyan a kawo ta cikin gidan nan mu zauna da ita wallahi. Wallahi irin abubuwan da yake aikatawa da Allah zai ɗauki ranki wallahi mu kuma ki da mantiki. Ni fa ba abin da na sani wallahi. Allah gafara ta ƙaryar banza ƙaryar wofi. Darasin farko. Yanzu kazan amarci fa suke ci a cikin gidana. Kai ina. Wallahi idan har furucin sakin riƙayya shine furucin ka na ƙarshe a rayuwanka wallahi sai ka yi shi. Wallahi daga yanzu na daina daga mu kowace ka ba a cikin. Wallahi ko sama da ƙasa za ta haɗe a cikin gidan nan ba zan jure rainin da kike min a cikin gidan nan. Ai baki da komai a tsakanin sama da ƙasa. Shi yasa kike cewa ta haɗe. Kai dan Allah ku kyale min huta mana. Ahmad Entertainment suka tafi ka muku wannan shirin mai suna darasin farko. Mashirin shirin Yunusa Ma'azu, kan nauyin shirin Hajiya Aisha Tijjani, labari Saifullahi Sek. Bani umarni Yasin Awwal. Wannan daren ya fi kowane dare muhimmanci a rayuwata. Ita kuma ina so wannan daren ya kasance wata dare mafi muni a rayuwanta wanda ita da kanta za ta ji cewa gunda ta fita ta bar cikin gidan nan da kafanta kafin a fitar da ita. Darasin farko. Direba! Lauka ne! Ikon Allah. Ila bai? Sani Ilu. Yawa, ka fito kenan. An fito. Kai! Ila bai ka ji jiki. Sosai. Ya kuma karfin jikin? Alhamdulillah. Ya kake jin komai ya warware ko? To akwai sharadi akwai matsala. Duk yanda aka yi da wannan lamari naka ranka dai wallahi jifa ne. Bai rasa nasaba da hakan ba. Yawa jifa ne. Shawara ɗaya zan baka ranka dai duk abin da kake ka haɗe naka ka tattara
mu tafi kawai a sake shiri. Kaka da ni ma na san yadda zan yi iya bakin kokari wajen sake shiri. Shirin da kake naka daban? Yawa da dai mun je kauyen nan dai ka dan haɗe iyaye daban ne. Yawa kuma za mu biya ta wajen dan fulani nan mai nama dan Gombe. Musa ko? Ai ya fito da wannan sana'ar. Dake yau ubangiji ya koma waka. Haba. Ko Allah da dai ana ba. Na ce su shari sadi sidi sharifai. Za su iya samun makirfan kauya. Kware kuwa. Ba Allah. Ayara akwai mai. Alkar yan ajaran ne? Wai manaja, wai maganar albashi ni har yanzu wai sai a ce sai wata ya kare kakaf haka ake rayuwar duniya. To shi dama albashi ba sai wata ya cika ake biya ba? To amma dai hakimu dai ba lana to ba su gafin lazimi karin 23 28 ai sai a ba mu dai ba shi dai bane. Ka taba ganin an ba da albashi wani gadi? Ya aka yi naje gurin ban ga kowa ba. To alhaji mutanen nan sun kawo samfur kuma abu yayi suka ce za su je su dawo da kuma ya rage. Au waye da suka koma? Alhaji anya akwai ƙanshin gaskiya a sana'an nan kuwa? A'a da gaskiya. Masha Allah. Da akwai gaskiya a cikin lamarin nan. Yanzu dai abin da za a yi na yi muku sauyin aiki. Kai za ka koma mai gadi. Shi kuma daga yau ya koma manajan gidan nan. Mai doki ya koma kuturi kenan. Idan rabbi ya so za ya azurta ka. Allah da iko ki. Da Allah kan yi bature. Na bude ma kofar gidan nan ya fi so. Nawa? Yau kuma Allah ya juyo zaka bude mun. Ka bude kofa in baka wasa ban bude ka. Na rantsi da girman Allah. Wallahi, me gadi ya fara aiki ne? Yanzu ma kuwa. Wai ubanka a Northern Nigeria. Dole ka ausa. To lalle yanzu nan zan je in rubuta retire man ba kaga sai mu zama ɗaya da kai sai mu da ku. Idan ka ajiye keke ne wallahi ba zai ajiye. I am the ending this work because ba na son wani ya shigo min aiki. Kowai zamani idan rabu ya amince za ka yi kwana da yini idan lokacin ka yayi ba mai hana ka sai ka yi kwana da yini ba mai tokare maka arzikin ka dole sai ka yi kwana da yini ba mai tokare maka samu na ka dole sai ka yi kwana da yini komai lokaci ne Allahu mai zamani. Ina kwana malam. Ya aiki. Allahu mai lokaci. Ga ta nan muna tare. Komai lokaci kwana da yini. Kwana da yini. Kwana da yini. Gaskiya malam ni dai ba na son haka. Ya za a yi kuma ni a wannan yi kaɗai a gida. Kuma sannan ka ce yarinya ta tawo birni ba ta san kowa ba ina ta sauka. Mama zan gane ba wahala ne da gane hanyar ba in na sauka a tasha ba sai na. Amma gaskiya ni dai wala ban ji daɗin wannan lamari ba. Kai mama ba ko wani abu ne na ɗaga hankali ba fa. Kina ganin halin da gari yake ciki da halin da muka tsinci kanmu ni ma in na tafi can abu ne wanda zai dawo mana da sauki. Zaki ga abubuwanmu sun dawo sun seto. Ba wani abun ɗaga hankali ba ne. Kuma kina magana hanya zan gane in naje tasha na sauka ba sai in kira shi ba. Laure ki zo ki tafi dan Allah. Bismillah. Na gama ma fa shirya mama. To kin ɗazu shiru kin ga sanfa garin nan da nisa. Ki zo ki tafi kan lokaci ya kure miki. Idan kin je ki masa bayanin duk halin da ake ciki. Kuma sannan tunda ya ce ni in zauna a nan yi so in abubuwa suka kan kama in na koma can din. Insha Allah zan mai bayani. Ke sai daga baya zaki taho? Yi mana ba da Hausa nake miki magana bane? To shikenan. Ni ba zaki dauko jakar. Bari na tafi. Allah ya kiyaye.
Hello baba. Ina ji ba. Kin shigo da kun? Daidai kwandunan shuka guda biyu. Kina gurin? kwarai na ga kwandon shukawa. Yawwa to yawwa. Yawwa. Lafiya lau. Na gajiya. A cikin taho? Wallahi na zo ba da matsala ko? Ba komai. Na abin da zai daure miki kan anan shine wallahi tallahi aje aikin nan ya kama ni wajibi dole saboda an ma kore ni an canza min an bani mai gadi kin ga kwaye daidai yake da an kore ni ai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Madam, ashe bibiyar ka yi. To wanda aka dauka aka cire shi daga mukamin shi aka mai da shi mai gadi. Ka manaja a ce a koma mai gadi aiki san an cin mutunci ya zo. Mai gadi? Ni na ma gama yanke shawara kawai zan aje aikin. Ka ce bibiyar ka ike. To wanda ka ta ma tukunna. Yanzu ka daina hawa wannan motar kenan? An kwace, an ba uba. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Direban dai yake ja yanzu, kama ma suna na yake kai tsaye saboda ni nake bude mai gate. Lalle uba ya kai mutsiyaci. Manaja kuma an kwace an ba uba. To saurare ni ka ji abin da zan gaya maka. Ka bude kunnuwanka da kyau. Daga yau kar ka daga uba. Duk wata hanya da zaka dora masa masifa da bala'i da sharri ka buka kulla masa a ciki. Wallahi ya fitin dunduniya ma abin da ya mun ni dai abin ya mun zafi ma na yanke shawara kawai zan aje aikin nan. To in baka gurin gadin ai ba za ka cimma nasara ba. In ka bar gidan ta yaya za ka ci galaba a kansa. Ka zauna a matsayin mai gadin amma fa ta hanyar da ka san zaka kulla masa sharri wanda za a kai shi a daure shi to ka ci gaba da yi. Kar ka daga masa kafa. Ya zai ce min bayan kama sunana da yake kawai kai tsaye wane? Ka ci gaba da yi aikin ka a can ni kuma zan maka nawa anan. Yawa to sai an jima. Uba manya. Wallahi uba ƙarya yake. Ni zai je ya samu dan har ya tore shi akan kujerarsa dan ya hau kujerar? To ba zai yiwu ba. Sai dai a yi mutuwar kasko wallahi. A dawo ba wan ba ganin. Wani ma ya tusa bare mai ciki? Wallahi ƙarya ne. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Larai. Na yi ne. Lafiya lau turan da kace zaki dawo gida ba sai yau ko ke ma tafiya kika yi? Wallahi Allah inna ba tafiya ne ba kawai dai harkar kasuwa ce ta boye ni shi yasa Allah ban dawo ba. Allah sarki. Laura tana ciki ne? Ina Laura ta yi nisa yanzu. Ina ta je? Ta tafi binni aiki ne da ita a can. Ni kuma kin ga ba da aiki shi sa na zauna a gida. Amma gaskiya inna ban ji daɗi ba wallahi. Ni ban san me yasa Laura take yi min haka ba. Haka wancan karan da zai tafiyan nan bata sanar da ni ba. Wannan karan ma na zo neman ta bata nan. Ko wani abin nayi mata ne. Hakuri zaki ki san yanayin aikin nata ne. To shikenan babu matsala. Bara in koma. To shikenan. Nagode. Ki gaida gida. To Allah sarki. Ai dole ta ji ba daɗi tunda ita kenan kawarta a garin nan. Ke ma dai Allah ya baki miji na gari. Yar albarka na san ke kika kira ni. Au, ashe malam. Malam ina kwana? Ya aiki? To madalla, malam ka bani ni kun bani ni kadai a cikin kadaici. Kun tafi kun banni sai kun ga dama ku kira ni sau ɗaya a rana. Goro. Malam daga sai kake? Alhamdulillah ni ma za ni birni wayyo malam. To bari in shirya. Yayi ko in shigo ne? Salamu alaikum. Ki shigo ina. Ina za ki shigo? Ki shigo ina. Gaskiya abin da kika min yayi ban ji daɗi ba wallahi. Ba ki ji daɗi ba ko ban ji daɗi ba?
ki ji mun tsarfin hali da tsaurin ido. Duk abin da kika mun ke ba ki gani ba ke faɗan haka? Nan ba kika zo kika ta laura a gaba kika tafi da ita. To yanzu ba wannan ba. Zuwa ne in sallama da ke zan tafi bindi. Mai gidana ya kira ni ya ce in taho bindi. Yanzu da cin mutuncin da kika mun da ke da mijinki kuka jawo min asara. Mudan sai da ya je bindi ya samu aiki. Kuka jawo aka tumbuke shi, kuka gama tsafe-tsafen ku, amma yanzu har kika zo kike min sallama wa za ki tafi binni. A je binnin mu gani in tusa tana hura wuta. Ni abin da zan ce ɗaya ne a nan, bari ki jin gaya miki ta bawa. Abin da kuka yi min, Ubangiji Allah na roƙe ka da sunayenka waɗanda na sani, da sunayenka waɗanda ban sani ba Allah imiyar muku kayanku, ininninka muku. To yaya? Aini ina ganin ba za ki fahimci abin da na zo da shi ba. To abin da zan ce miki kawai amin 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 kin ga tafiya ta. Amin yaya wanda a taɓa kika yi amin sau 100 cikin kwando. Ina kika je birnin ma ba ganuwa za ku yi. Abin nan ma ba za ku yi tasiri ba sai kun dawo. Ba zai yiwu ni in je birni ko ku je birni ba. Allah ba zan bari ba. Musiyatan banza musiyatan wofi. Ha? Birni lafiya ce? Sai ga na a birni yau. Ga kyau da Kai amma birnin fa da kyau. Na ji daɗin garin ki. Anya ko zan koma ƙauye? Ai wallahi ba wada ki zaman ki fa. Wannan kalle-kallen ma ai ya ishe ka. Wallahi kin ga yadda birni yake da kyau. Wallahi amma kuna jin daɗi abinda kin ga da kika shar da ke? Wallahi. La ila mu ko can sai awaki ko muke kallo da yan shuke-shuke la ilaha illallah. Wallahi ba. Ciki na ginin Allah. Ai yayi. Amma ba mutane bane suke wannan ginin ko? Mutane ne mama. Yanzu mutum sai wannan ginin? Subhanallahi. Kai. Gaskiya birnin ta burge ni wallahi. La ila. Ya kika wuce ka? Ba ni za mu shiga. A nan ɗakin wasu ne. To, na ɗauka. Da ɗakin na yanzu. To, wancan shi kuma fa? Nan shi ma wata ce a ciki. To, na ɗauka na yanzu su kuma dama haka gidan yake na birni? To, ai ma mutane da yawa a gida? To, in dai gidan haya ne haka za ki ga ɗakuna kowa da nashi. Mu kin ga mun saba tun daga mu sai awakin mu. Wallahi, mamai wa kika kai wa awakan namu? Makota na ba su aje min kan na koma. Na ɗauka ya kumba kika kai wa. Ya me? Yakumbu. Yakumbun take neman ranmu. Sannan sai ɗauki awaki in kai mata kan na koma kin ga shi ta gama da su ma. To kuma haka ma. A'a. Kin yi tunani wallahi. Ai na kawai makota su ajiye min Allah da suna yan lafiya. To shikenan bari in buɗe wannan kofar. To. To ba mu shiga ɗaki. To shi. Kwana da yini za ka yo arziki ba mai tokare ka kwana da yini komai lokaci idan rabu ya su sai kayi kwana da yini. Yanzu Mero, kina garin nan, ina garin nan, kina da ni, kika bari su ta bawa suke miki irin wannan cin kashin? Adama kenan. Yanzu to kike so in mata ƴar uwata ce fa. So kike in biye mata mu zama daya? Haba Mero, ba a ce ki biye musu ba, ba a ce kuma ku taru ku zamo daya ba, amma akalla kya rama abin da aka miki. Saboda makaho fa bai san ana ganin sa ba fa sai an taba shi. Haka ne. To yanzu ya kike so ayi Adama? To me amfanin cewa da nayi kina da ni? Amsa min kawai zaki yi ki sha mamaki. Shikenan, na amsa Adama mu je. Ai kowa ya ga zani, ke kin san ba shi da manufar arziki. Kin ga gurin yayana zan kai ki boka ne da mun je kawai ki ce a kashe su. A ban da kisa. Ba su kashe ni ba zan kashe su ba. Ke dai mu je zaki ji yadda za a yi. Ni zan dauki nauyin su?
mutum ya gama iskancinsa a duniya ka kashe shi a je lahira ya ce yana neman balas a gurinka aikin gaba zai yiwu ba. A wallahi mu je dai ki ce yadda za mu yi da bokan. Shikenan to da komai yafin ki zo mutum. Ai ni kin gama yafi na ma a kayan ki kin gaishe? Kin gaishe nan mai yafi. Tashi mu tafi. Ba abin ai aka faɗa ta. Tashi mu ji. Na ga zuwanka. Dan kutungwila na ga zuwanka ai. Ai na ga zuwanka dan kutungwila. Kai ma tsire ku na ga zuwanka. Za mu yi aiki da kai yau. Ikwarka ta kwance mai da baki baya shanye kafa ke shanye hannu. Na ga zuwanki ke ma zauna za mu yi aiki da ke. Duk za ku yi aiki yau. Me da a ka zo a shikenan. Kai ma bature za mu yi aiki da kai. To sannan ku da zuwa. Yawwa sannan ku da zuwa. Zuwan da kuka yi kin ce ci kawarki. Da ba ku zo nan ba, da an samu mummunan labari. Na me boka? Ba don haka ba, gadin ma da ɗan naki ike yi, da sai an kwace an ba wani an koro shi gida. Ɗan gadin ma da yake? Ƙwarai kuwa, saboda ke kuri ne da ke da kurari, amma ba ki da kuzari. To, yanzu dai boka ga mu ya za a yi. To, mataki ɗaya ne. Kashe shi za a yi. Gurguntar da shi za a yi, makantar da shi za a yi, ga lala za a mai da shi, ku ka san me kuke so a yi. A boka, banda kisa kanwata ce ba, uwa ɗaya uba ɗaya, banda kisa. Kai ka ji ta, ba za ki bari a ɗauka miki mataki ba su kuma suka miki? Kanwata ce fa uwa ɗaya uba ɗaya zan yi bari a kashe su. Ba sai an kashe ba. To na ji. A dai abin da ya dace. To za mu yi aiki. Ya kike so a yi? So nake yi. Yanda suka karbe masa aikinsa yaro na a kwace aikin a mayar masa kayansa ya ci gaba da yi. To dawo da su za a yi koko za su dawo ne da kansu ya wanne kike so? A dawo da su boka. Kisan ya tabbata. Boka ya tabbata ai sai na kashi. Su dawo da kansu. To idan kina so su dawo da kansu sai kin nemo min kasar gurin da suka zauna su uku. Uwar da uban da yar. To boka wannan ƙasa yanzu dai za ta mun wahalar samu. Ba za a tura wata hikimar a ɗebo mana ba? Akwai. Sai in kirawo maza. Ina tura hiji ebo. Amma fa in dai je ebo wannan ƙasa guda uku ta guri ukun nan mutuwa ce. Zan nemo ƙasar da kaina zan nemo. To shikenan. To ai shikenan. To yanzu boka ya za a yi? Me za mu bayar? Ni kin san aiki na. Shi yake biyan kansa da kansa. Idan na aiki abu ya tabbata a biya. In ba a biya ba abin duk da aka yi a kan wa'ancan sai ya dawo kan mutum ko kan mace ko waye shi ko wace ce ita. To shi ke. To sharaɗin aiki na kafin ku tafi zan gaya muku. To. Kwana da yini ne daga yanzu. Duk abin da na bukata to a kawo min nan gurin. Za a yi kokarin haka boka. Kun ji abin da gaya muku? Kwana da yini idan rabbi ya so za ya azurta ka da yini. A kwana da yini idan rabbi ya so za ya. Kai na tsiro, kai na falaka, kai na ni yasu, kai na bature, kai na kafaran, kai na fasansar, kai na likitar, kai na gonan bataliya, kai na baratse, ya ka na ƙunguyin, kai na gonan bataliya, kai na Mr. Akonko. Zauna daidai. Ai na san na san aikin koma kogon shuri, ke kuma tafi kogon kuka, kai kuma shiga kogon tsamiya. A kwana da ne idan rabu ya so za ya ɗaukaka ka. Kwana ne idan lokaci ya yi za a haska ka. Ba mai tare maka arziki na ka babu mai talauta ka. Kayo gaskiya lamarin ka idan kayo za su tallafe ka. Kayo adalci a rayuwar ka kar kayo cutar kanka. Kwana da yini, kwana da yini, kwana da yini, kwana da yini za ka yo arziki ba mai tukare ka. Komai lokaci idan rabu ya su sai kayi. Komai zamani idan rabu ya amince za ka yi. Idan
lokacin ka yayi ba mai hana ka sai ka yi ba mai tokare maka arzikin ka dole sai ka yi ba mai tokare maka samu na ka dole sai ka yi komai lokaci ne Allahu mai zamani komai zamani ne Allahu mai lokaci komai lokaci